so ne matattarar ƙauna. Kun ga zaɓina na sami 'yar gidan mama Murja. Na sami 'yar gidan mama Murja. Zuciya daɗi ba shan kaza na numfasa Murja. Sai ku ba mu guri gayo ni zan ciyo gasa Murja. Babu sa'insa waka cikin ta mun nosa Murja. Zuciyar ta fara ba ta biye wa ƙwarƙwasa Murja. Duniya kenan mai san kaza ka so kenan Murja. Za na kai ki gida domin ki gaida momina Murja. Kar a bani wata Murja na sa a ƙalbina Murja. Za na zo da wuri domin da ke mu tattauna Murja. Gaskiyar kenan kyawunta ya wuce zance Murja. Ni ko zaɓina Murja kawai na tantance Murja. So makaho ne riba a ce kayo dace Murja. Shi kwarai da rabo indai akwai su sa'a ce Murja. Faruwar ƙauna hanyarsa ba ta ƙarewa Murja. Ainihi kenan Allahu shi ya tsarawa Murja. Ko a bacci na Murja nake tunanowa Murja. Babu rai da jiki zananta baya gogewa Murja. Zaki ban ƙauna ni ma na baki ƙanwata Murja. Karki so mu rabu in mun saba mu sasanta Murja. Wanda ba sa so lalle a ransu kwai cuta Murja. Shi kwa mai dashi da ya ɗauka ransa zai kwanta Murja. Laila za na kira Murja ni ko da nuninki Murja. Ko da sunana zan so ya zama irin naki Murja. Mustapha Murja da antini da na hau doki Murja. Babu komai ma girki ni zana yo gunki Murja. Wanda ke san ka kai ma ka so shi ƙauna ce Murja. Kyautatawa ce komai kayo shi dan Allah Murja. Shi kome yin so ya san yana da bulala Murja. In yayo juyi wata ran ya saka yin ƙwalla Murja. In ya sassauta ai zai fi kyau da madalla Murja. So halitta ne ƙaunar kina cikin raina Murja.